kasancewa a cikin sabon shirinmu mai suna Intanet Duniyar Yanci. Wannan shiri ne wanda zai dinga kawo mana muhimman abubuwa da ya kamata a ce mun sani ko kuma mu dinga yi a intanet. Haka da farko da shirin zai fara ɗauka ita ce yadda ake samun kuɗi a online. Hanyoyin samun kuɗi a intanet suna da yawan gaske, shi ya samu kasa shirin ya zuwa gida uku. Gida na farko yadda ake samun kuɗi a online. Gida na biyu mining, gidan kuɗi. Gida na uku kuma crypto, rayuwar gobe. Wannan shiri ne wanda ƙungiyar Idan Islam Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku. Yanzu za mu fara da nuna muku yadda wasu gomannin mutane maza da mata suke samun kuɗi da wayansu ta hannu ba tare da sun sha wahala ba. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin shirin. Shin da gaske ne ana samun kuɗi da wayoyinmu na hannu? Tabbas akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi da wayoyinmu na hannu. Kawai ku biyo mu cikin shirin domin samun cikakkun bayanai. So da yawa idan kuka ji an ce ana samun kuɗi da waya ta hannu, tunaninku wani waje ke zuwa daban. Shi yasa har yanzu wayar ita ce take morar ku ba ku fara morar ta. To insha Allah yau zan yi mana bayani ɗaya bayan ɗaya yadda za mu shiga mu ma a dama da mu. To bari na fara da wankin kwakwalwa. Bara mu tsaya mu fara fahimtar hanyoyin samun kuɗi na wannan duniyar tamu ta ƙasa kafin mu garzaya zuwa yanar gizo-gizo. Hanyoyin samun kuɗi na wannan duniya guda uku ne. Akwai aiki, akwai kasuwanci, akwai kuma wasanni. Aiki shine duk wani aiki da za ka yi a biya ka. Aikin na ƙarfin jiki ne ko kuma na ilimi ne. Haka zalika biyan, in ma biyan wata-wata ne ko kuma biya ne da kayan aikin a biya ka ko kuma ya danganta da yarjejeniya da kai da wanda kake yi wa aiki. Kasuwanci shine ka sayi abu ka sayar, ko kuma ka saya ka sarrafa shi ka sayar, ko kuma ka kirkira ka sayar domin a samu riba ta dogaro da kai. Wasanni kuma su ne wasannin kasuwa, wasannin gidan biki, ƙwallon ƙafa da dai sauran wasanni da na san kun san. Na ba ku wannan misali ne saboda ku fahimci abin da zai zo nan gaba. Wato kasuwanci ta hanyar yanar gizo-gizo ko kuma kasuwanci ta hanyar waya shi ma kamar irin wanda na baku misali ne. Kenan a intanet ko kuma a kasuwancin waya abubuwa guda uku ne yake gudana. Akwai aiki, akwai kasuwanci, akwai kuma wasanni. To zan yi magana akan guda biyu din idan lokaci ya baya, wato kasuwanci da kuma aiki. Gaskiya bai kamata a ce muna da manyan wayoyi amma a ce ba mu san yadda za mu yi kasuwanci ko mu samu kuɗi da su ba. Sai dai korafe-korafe sukan yi yawa akan shin zan iya fara kasuwancin ba tare da na sa kuɗi ba ko kuma dole sai na sa kuɗi. Tabbas a kasuwancin da ake ta hanyar waya akwai wanda sai an sa mashi kuɗi, akwai kuma wanda ba sai an sa kuɗi ba kuma za a samu kuɗi da wannan kasuwancin. Kuma shi ne yanzu za mu yi magana a kai, wato kasuwancin da za ka fara ba tare da ka sa kuɗi ba. Shin ko kun san cewa akwai ɗaruruwan kasuwanci da suke jiran ku zo ku yi domin ku samu? To maza da mata sai a gyara zama domin jin yadda za ta kaya. Ku sani mutane su ne kasuwa. Tabbas duk wanda ya buɗe kasuwa yana buƙatar mutane. Zan fara da kasuwancin da baya buƙatar jari, wanda wato ba sai ka saka kuɗi ba kuma ba sai kana da ilimin boko mai zurfi ba. Abin da ake buƙata kawai ya kasance kana iya rubutunka mai kyau da Hausa. Ko a ina kake, ko a ina kike, ko ma a ina kuke za ku iya wannan kasuwancin. Wataƙila kuna ganin wasu abokananku suna irin wannan kasuwancin amma ba ku san yadda ake ba. To ga sirri, wato kowannenmu yana da 'yan uwa da abokanai gurare daban-daban. Wasu ma ya san su, wasu ma bai san su ba, wasu ma kawai ta hanyar waya suka haɗu suka zama abokanai. Wani za ka gan shi da abokanai 1,000, 2,000, 3,000. To wa'annan su ne jarinka. Kana da abokanai a Facebook, kana da abokanai a WhatsApp, kana da abokanai a Instagram, ana zuwa balaguro a Twitter ma. Yanda ake wannan kasuwancin ba tare da an sa jarin ko naira ba, na sani da yawan ku sun gani amma ba su fahimta ba. Misali, za ka ga abokinka yana ɗora status ɗin shaddodi, atamhohi, takalma, agogayye, amma kai baka san shi yana da shago ko na atamwa ko na shaddodin ko ma na agogayyen ba. Haka zalika za ki ga abin keke ko kuma 'yar uwarki tana ɗora wato atamhohi ko kuma kayan kicin da dai sauran abubuwan ku na mata, kuma ke baki santa tana irin wa'annan kasuwancin ba. Kai wasu ma har ɗinkuna suke ɗorawa da huluna da dai sauran abubuwa da yawa wa'anda muke amfani da su lokaci zuwa lokaci. To yanda ake yi
kai ne za ka zaɓa ma kanka ko kuma ke ce za ki zaɓa ma kanki. Shin wani irin kasuwanci ne yake burge ki ko kuma kike son ki fara a yanzu? Ko kuma wani irin kasuwanci ne kake son ka fara a yanzu? Da farko dai, idan kasuwancin shaddodi ne za ka yi, idan kuma na takalma za ka yi, idan kuma na agogayye ne za ka yi, za ka je ka samu mai shagon ko wanda ke sai da wa'annan kayan, wanda yake sai da agogayyen ko takalmin ko shaddodin ko kuma atamfofin da kake son ka fara kasuwanci da shi. Wannan wani cigaba ne mai matuƙar muhimmanci wanda aka samu. Wato za ka yi magana da wanda yake da kayan, sai ku tattauna akan abin da kake bukata. Wato kana son ka fara kasuwanci ne wanda kake son kaza da kaza da kaza, sai ka lissafa masa abin da za ka yi kasuwancin da shi. Shi kuma zai baka shi ne a hoto, zai tura maka hoton duk abin da kake bukata. Haka zalika idan an ɗauko sababbi ma zai tura maka su ta WhatsApp, kai kuma ka je ka fara kasuwancinka da su. Ta ya kenan? Ta hanyar ɗorawa a status da kuma Facebook da dai duk wata kafa da ka san kana amfani da ita. Za ka dinga ɗora wa'annan kayan da kuma farashinsu a bisa yarjejeniyar da za ku yi da shi. Shi ne zai dinga baka riba akan abin da za ka samu idan an sayar. Wato za ku dinga raba riba da mai kayan ne. Kenan ko da a shago mutum ya zo zai sai kayan, zai same su a farashi kamar yadda kai za ka sayan mai da su. Haka zalika idan mutum zai saye su a aika mashi da shi wani wajen, zai biya kuɗin jigilar da za ka aika mashi da kayan har inda yake. Kenan kai ma ka zama ɗan kasuwa. Wannan kasuwancin da kuke gani, mutane da dama suna cin kuɗi ba tare da kun ma ankare kun fahimci suna samu ba. Tabbas ana samun kuɗi sosai a cikin irin wannan kasuwancin, wanda wasu ma sukan fara da kayan wasu. Idan sun fara samun kuɗi sai su fara sayan nasu. Wasu kan farawa da wani yanki a hankali har kaga sun fara sayan kayan nasu ne suke tallatawa. To kenan wannan kasuwanci ne wanda kowa na iyawa. Kan nan ba wai za ku takaita ga iya abubuwan da na faɗa ba ne, a'a, kai ka san abubuwa da dama, kun san abubuwa da dama, kin san abubuwa da dama waɗanda kuke bukata, ƴan uwanki suke bukata, abokananki suke bukata, kuma ke ba 'yar kasuwa ba ce. To amma yanzu kin samu wata dama za ki fara yin wani kasuwanci, ko kuma ka samu dama za ka fara yin wani kasuwanci. To yanzu za ku je ku nemi waɗanda suke da wannan kasuwancin, suke da babban jari, suke ɗauko kaya. Za ku zo ku zauna ku yi yarjejeniya da su da abin da za su dinga baku, kuma su dinga tura maku hotunan idan sun zo da sababbin kaya, ku dinga ɗorawa. Wannan kasuwanci ne mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma waɗanda kuke zuwa kuna karɓo kayan daga gare su suna matuƙar jin daɗin wannan kasuwancin, domin suna samun cinikin da a nan ma ba sa samu a inda suke a zaune. Kenan cinikin da waɗannan mutanen suke kawo wa masu asalin shago, masu asalin kayan, wasu lokutan idan an bibiya ma su da suke da shago suke a zaune nan ba sa samun irin wannan cinikin. Saboda haka kuna da matuƙar muhimmanci a wajensu, kuna da kima da girma a idanunsu. Idan kuna buƙatar ku yi wannan kasuwancin da su, sun ma fi ku buƙatar ku ɗin ku zo ku yi wannan kasuwancin. Kenan kun ga an taru an taimaki juna. Su sun ba ku kaya, kun zo kun sayar, su sun samu riba kuma sun ba ku riba. Kuma wannan kasuwanci ne wanda bai buƙatar jari, kuma bai buƙatar wani ilimin boko mai zurfi, kuma kowa da kowa na iyawa. Matan aure, zaurawa, budurwa, ƙananun mutane da dai sauransu dai. Ɗalibai, 'yan makaranta, ƙauna, iyaya, anti, kai da ma kowa da kowa zai iya wannan kasuwancin. Saboda haka daga yau zaman banza ya ƙare. Tabbas, saboda duk za mu zama 'yan kasuwa. Sai kuma mataki na gaba, wanda shi wannan yana buƙatar ilimin boko mai zurfi. Wato shi ne mutum ya buɗe wani feji wanda zai dinga tallata kayansa ko kuma kayan mutane daban-daban. Kai hatta kamfanonuwa ƙananu da manya, kowa zai iya kawo kayansa a cikin wannan fejin a tallata masa. Wannan babban mataki ne wanda ana samun dubbannin ɗaruruwa ko ma in ce miliyoyi. Za ka iya buɗe fejin ko kuma za ka iya sa wani ya buɗa maka, kuma a nuna maka yadda ake kasuwancin. Idan dai kana da ilimin boko za ka iya gane abubuwa, to tabbas ba shakka za ka iya wannan kasuwancin kuma ka samu kuɗaɗe a ciki ta hanyar tallata ma kamfanonuwa kayansu. Kamfanin man shafawa, kamfanin injininnika, kamfanin mashina, kai hatta da motoci, duk wani nau'in abubuwa, hatta masu sai da gidaje, duk za ka yi karɓar tallace-tallacensu kuma ka ɗora a cikin fejinka, kuma a zo a yi sayayya, a yi ciniki, kuma su biya ka ba tare da ka gansu sun maganka ba. Wannan kuma shi ne ake kira kasuwanci ta hanyar waya. Sai kuma mataki na gaba, wanda
ake samun kuɗi ta online, wato booking online. Idan muka ce booking online, wato kamar muna magana akan kama hotel ko kama kujerar jirgin sama ko kama kujerar mota, wanda wannan aiki ne wanda kamfanonuwa ne suke yin shi. Akwai kamfanin za ka gani suna da hotel ta kai miliyan 1, wasu hotel 800,000, wasu hotel 100,000 a faɗin duniya, wasu za ka ga hotel miliyan 2, suna da hotel a ƙasa da miliyan 2, miliyan 3. Hotel da yawa birjit a duniyan nan za a gansu suna da hotel a Nigeria, a Niger, a Chadi, a Saudiya, a Dubai, a America da dai sauran gurare daban-daban, waɗanda kamfanoni ne waɗanda suke da wannan alhakin. Wasu za a gansu suna da jiragen sama, wasu suna da jiragen ƙasa, wasu suna da jiragen ruwa na zuwa yawon shakatawa, wasu kuma suna da manya-manyan motoci. To a taƙaice dai idan muka ce booking online muna magana akan yadda za a kama ma mutum kujera ta jirgi ko kuma ɗaki na hotel a kowace ƙasa ko kuma a kowane guri da mutum zai je. To ya ake wannan kasuwancin? Da farko wannan kasuwancin kana samun dama ta ne ta hanyar kamfanonin da suke yin wannan aikin. Misali, za ka zo ka yi rijista da kamfanin ne ta hanyar biyan kuɗi da kuma cika bayanai da kuma sharuɗan da yasa. Kenan wannan mataki ne wanda yana buƙatar ilimin boko mai zurfi da kuma koyon yadda za a yi kasuwancin ko kuma idan ka iya. Ya kasuwancin yake gudana? Da farko dai waɗannan kamfanonuwan ana yin partnership da su ne na ɗan lokaci ko kuma na tsawon lokaci. Misali, za ka iya ƙulla alaƙar kasuwanci da su na tsawon wata ɗaya ta hanyar biyan su kuɗin wata ɗaya ko kuma na wata 3 ko na wata 6 ko na shekara 1 ko na sama da haka. Ta yaya za ka samu kuɗi da waɗannan mutanen ko kuma ta yaya za ka samu kuɗi da wannan aikin? Na farko shine dole ya kasance ka san yadda za ka nemo wato customers, ka san yadda za ka samu customers ko kuma a ce kana ma da su a ƙasa. Kenan idan kana da wasu mutanen da suke da wato suke tafiye-tafiye a ƙasashe daban-daban, suna zuwa Dubai, ko 'yan kasuwa ne ko ma'aikata ne ko ma dai wani abu makamancin haka. Kannan kuma akwai yadda za ka samar da kwastoma ko kuma yadda za ka san yadda za ka samar da kwastoma, wanda kuma shi ɗin ma za ka iya je a koya maka ko kuma idan ka iya. Saboda samar da kwastoma shi ne asalin abin da zai baka riba mai yawa a kowane lokaci da za ka mu'amalanci waɗannan kamfanonuwan. Misali, ta yaya ake samun kuɗi da waɗannan kamfanonuwan? Na farko shine idan kuka yi mu'amala na lokaci ko kuma kuka yi yarjejeniya na lokaci, mu ɗauka wata 1, wata 2, wata 3, wata 6, shekara 1. A waɗannan lokutan da ka samu ko kuma na yarjejeniyar ku, a wannan lokutan ne za ka samu kuɗin da za ka samu a cikin wannan aikin da za ka gudanar. Su waɗannan kamfanonuwan suna ba da percentage ne a gwargwadon yarjejeniyar da aka yi da su. Sannan kuma ku gane ba ƙananan kuɗi ake samu da waɗannan kamfanonuwan ba. Na farko sukan iya baka 20% discount ko kuma 30% discount ko 40% discount, kai wasu ma 50% discount suna bayarwa. Kai akwai wanda har 65% suna bayarwa, wato 65% discount. Me wannan yake nufi? Misali, idan yau a ce mutum ne zai je ƙasar waje yana hawan jirgi, kai kuma kana partnership ɗin da wani kamfanin jirgi wanda ya baka 50% discount, to idan ka kama mai kujera, idan kujerar nan 500,000 ne zai biya ya je inda zaya, a matsayinka na wanda ka kama mashi kujera, kai za ka ɗauki 250 ka tura wa kamfani 250 a matsayinka na agent ɗinsu. Wannan kuɗin ya zama naka. Ko kuma a ce hotel ce, mu ɗauka cewa hotel ɗin da kake booking ɗinta ana samun wato ana biyan kuɗi 100,000 ne a duk kwana ɗaya. To idan kana da percentage a ciki, idan 20% discount ne gare ka, to 20,000 su ne naka da duk wani kwastoma mutum ɗaya da kai ma booking hotel. Haka zalika a kujerar mota, duk kuɗin da mutum zai biya da percentage ɗin da a gare ka, kowane fasinja ƙwaya ɗaya, kowane kwastoma ƙwaya ɗaya da za ka samu ka yi booking ɗin shi a mota ne ko a hotel ko a jirgin sama ne, za ka samu wannan discount daidai yadda suka yi ma. Wato haka za ka dinga samun riba har zuwa lokacin da za ku kai ƙarshen wa'adin da kuka sa.
Wa'annan su ne hanyoyi mafiya sauƙi waɗanda kuma ba sa da riski, waɗanda kuma kowa na iya yin su ya samu kuɗi daga kuma ko a ina yake. Na san zuwa yanzu kun fahimci abubuwa da yawa ta yadda ake samun kuɗi online ko kuma in ce ta hanyar waya. Abubuwa ne da yawa a ciki waɗanda ake yi na samun kuɗi, amma mun taƙaita akan wa'annan manya-manyan abubuwan guda uku. Duka a nan ne wannan bidiyo namu na yau zai dakata, wanda na san cewa da yawan ku kun fahimci hanyoyin da za ku fara bi domin fara kasuwanci da wayoyinku na hannu. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake samun kuɗi da wayoyinmu na hannu. Mun kawo wannan hanyar ne saboda a cikin wannan hanyar akwai yadda mutum zai fara kasuwanci ko da bai da ilimin boko mai zurfi. Haka zalika kuma ko da baya da jari zai iya fara kasuwanci da wayar shi. A shirinmu na gaba kuma za mu kawo muku yadda ake samun kuɗi ta hanyar mining, investment, crypto, kai har ma da games da ake na samun kuɗi. Mun jinkirta wannan hanyar ne saboda hanyoyi ne waɗanda suna buƙatar ilimin boko, musamman sanin ma'anar turanci. Mun sanar da kai idan mun ɗora sabon bidiyo, don na mana alamar subscribe. Domin jin daɗin wannan bidiyo, don na mana alamar like. A yi shiya ga 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Sai mun sake haɗuwa.